Goruba ta samo asali ne a ƙasashen Larabawa kuma ana samun sa a ƙasashen Afirka da kuma arewa maso yammacin ƙasar nan. Goruba 'ya'yan itace ne mai kama da bishiyan kwakwa da dabino sai dai ya fi dabino girma kuma bai kai kwakwa ba. Ana cin sa kai tsaye wasu kuma suna yin shayi da shi. Sai dai goruba kamar sauran 'ya'yan itatuwa na tattare da sinadarai da ke da muhimmanci a jikin bil'adama. Na farko goruba tana da muhimmanci a cikin jikin ɗan adam. Tana ba da kariya ga wasu larurori da suka damu mu a cikin jikinmu musamman ciwon siga, sannan kuma ta kunshi dusa ko harza a cikinta wanda harzan nan tana da muhimmanci a jikin ɗan adam wajen ba da kariya ga masu ciwon daji, sannan tana ba da kariya ga masu larurar basir wanda yake kana cinta kana haɗiye kuma wannan dusa-dusa da ka ci to tana da amfani sosai a cikin jikin ɗan adam wanda ke bayan gidanka za kowane lokaci ina laushi baka samun tauri a wajen bayan gidanka, sannan kuma yana ƙara maka lafiya, sannan kuma yana baka jikin mu kariya, sannan ta kunshi kuma sinadarai iri-iri da za su ƙara mutum lafiya a cikin jikinsa wajen gyaran jiki. Wato akwai su vitamin C, tana da vitamin D, wannan jan da take da shi a jikinta ya kunshi abubuwan da suke ƙara haƙori ƙarfi, suke ƙara kuma ƙarfin ƙashi. Ya kuma ci gaba da baiwa al'umma shawara da su dinga amfani da ita don karin lafiyar jikinsu.